Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa mahaifin da Rabi'u Musa Kwankwaso rasuwa a daren jiya Alhamis washe garin safiyar Juma'a. Yanzu hakan ga ana shirye-shiryen yi masa jana'iza. Kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo haka na madakwale yana ɗauka. Ga dai da Rabi'u Musa Kwankwaso nan ya shigo taro bayan fitowar sallar Juma'a za a fara shirye-shiryen jana'izar mahaifinsa. Allah ya ji kansa da rahama. Kada ku manta masu bibiyar wannan channel tamu Praise Lord TV, ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa domin sanar da ku sabon bidiyon da mun ɗora na wannan jana'izar yanzu.